ne ne ba son addini kene da mai shi ya za ai kamin tambaya kuma kace kana so ka kashe wani in ka kashe wani meye riban ga kuma meye maka he yake ba ni labarin wani abu da ya faru yace wani lokaci suna road block a hanyar Ibadan daga Ibadan zuwa Lagos he wani direban trailer sun dauko kayan gwari kazan kayan gwari idan mota ta dauko in har ta baci zai iya lalacewa kuma za a asara miliyoyin kudi to da motar su ta baci shi wannan direban to a gaban su akwai road block he direban da yayin suka ce to mu je mu ga sojoji ne su ga road block din nan ga halin da muke ci ko da za mu yi dare a nan saboda su san muna nan da direban ya je a lokacin ya samu wanda yake sentry in muka ga sentry mini sojan da yake tsaye a wanda yake duty akan hanya ba ba washe bane iyamuri ne da yaje yake wa iyamuri hawo da shi kuma iyamuri ba zai je kai let me call your brother for you he je kira shi wannan yaron da yake shi ba haushe ne yace go and attend to your brother yana zuwa ya tambaye shi me ya faru yace wallahi ranka dade motar mu ne ta baci kuma mun dauko ka za mu je Lagos me ya faru da motar yace gashi gashi amma an na kira waya an ce mini a gaba kadan wani kauye akwai mai gyara to ina so in je dauko mai gyara he zo yace to shikenan babu damuwa ka bar yaron ka je ka dauko mai gyaran da yaje dauko mai gyaran zai gyara mar motar he mai gyaran yace abinda motar ta ci naira 37,000 za a saya sannan kuma kudin gyaran shi 10,000 that is 47,000 to shi kuma wannan driver a lokacin bai da kudi yayi kira mai motar he mai motar yace mechanic ya tura account number shi amar transfer 47,000 shi kuma mechanic yanzu shi da yake nan kauye jeji ina ga wani aka in ma tura account number shi zai je ciro kudi har a sayo abun har a sa a motar yace shi inda ba za a bashi kai ba zai gyaran ba so ta mai da road block kawai ya ga mechanic ya hawo machine zai juya yace yace me ya faru yace driver bai da kudi wai in ba da account number to in ba da account number he mun je har Ibadan an ciro kudi a je a soya go je kai abun da ya bata wani lokaci in ba su da cash kai ban yi ba he so da ya kira shi driver yace nawa ne abun da za ta yace 35,000 he so da ya je 35,000 kudin shi ya bashi yace je ka so da ya je so abun ya zo ya gama gyaran motar sojan ya kara yirga naira 10,000 he ba wa makanikin kudin gyaran shi nawa 45,000 he sojan ya rubuta account number shi ya ba wa direban trailer yace idan ka je Lagos tunda mai 12 za ka je kana saukar da kayan nan gobe zuwa GB kamin transfer din kudin a account dina direban nan yayi godiya ka oga na gode Allah ya sa ban taba ganin soja irin ka ba shi yasa muke so yan arewa ku shiga soja yanzu in ba ya gama godiya kawai ya kama hanya je Lagos washe gari bai kira sojan nan ba kwana na biyu he sojan ya kira shi a waya yana kira shi a waya yana dauka yace ku yin salafiya yace mun salafiya yace na gaba ka kira ni shi ne zan na kira ka ne inji kai salafiya yace wallahi oga na yi salafiya ka saukar da kanga yace eh gaskiya na saukar da kana amma ba a biyan ba ga yace to da Allah idan an biya ka samin kudi nan mata za ta yi amfani da shi yace ba damuwa washe gari bai kira sojan nan ba aka kara kwana na biyu bai kira sojan nan ba yace sojan ran shi ya baci kawai ya yi kira shi yana kiran direban ya fara cewa kai yanzu tsabar rashin mutunci ka duba halin da kake ciki na taimake ka na dauki kudi na baka kawai ya fara wa direban fada yana fara wa direban fada ya direban ya kashe wayan shi daga ranar idan sojan nan ya kira direban a direban ba daukan wayan shi sojan da ya wara kawai ya fara kuka da ya zo ya yi wa direban text yace ka tuna halaccin da na maka da abun da ya faru da kai in ba don wannan kudin da na baka ba da ba a gyara motar ka ba za ku iya yin asaran kaya na miliyoyi yanzu wannan shine irin sakayen da zaka min he driver da ya karanta message din he man reply he ce mishi oga na kudin shekara 20 ina jan trailer yace daga police zuwa soja duk ran da zan wuce wannan duk zan je daga duk zan je Lagos wata ran ina kaje 10,000 hanya wata ran 8,000 in zaura ka 47,000 da ka bani nan yace kai ma kudin road block ne kudin direbobi yan uwa na ta karba Allah ne kawai ya kama kai furfa asiri wala kai ga sojan nan reply din da mara a message sojan yake ga min wannan magana shi ne ke ga wallahi ya kashe direban direban ya mara yace kudin yace ai na ga lokacin da kake da kudin duk sun yi squeeze ni kar da su ga yace kudin road block ne saboda haka wallahi tallahi kudin direbobi yan uwa ne ba zan mayar mata ba sojan nan ya kara min reply ya rantse mishi ya ce wallahi wannan kudin arsi yana saboda duk inda soja yake duty a rubula ana bashi kudin arsi kudin abinci ya ce kudin abinci na ne na baka
yace kuma in wannan shine dalilin da ba za ka biya ni kuɗi ba, yace wallahi ya rantse mar abin da yace ni ba na karban irin wannan, ni ba kaman sauran sojoji da fondo wanda suke lawa ba, sai da ka biyan kuɗi na. He driver bai man reply ba, ya ƙara martan da biye yace na rantse da Allah idan har baka mayar min kuɗin nan ba durran da muka yi ido bi da kai, yace mar idan har ban kashe ka ba, yace uwa ta zai da taifin, yace wallahi kashe ka zan yi kawai in ce na tare ka kaji tsayawa, yace wallahi dai aishirin alahira in yaso Allah ya murmuka lawarin, yace amma a duniya yace ba abin da zai faru, yace dan wallahi in na tarbe ka nace ka zo na tare ka kaji tsayawa, yace wallahi dai aishirin alahira, yace amma ba a Najeriya ba. He direban ya kare sojin reply na message din, yace ga barin ga ba, yace shekara na hudu ban bi hanyar Lagos ba, yace ni ba na aikin Lagos, yace ni yawo nake yi duk inda na mu kana dauka, yace yanzu haka in wallahi in da hanyar Lagos gene shekara gobe ce ba za ka ganni ba, yace ba na aikin Lagos, saboda haka kai hakuri ba zan biya. Daga lokacin sojan da in ya kira shi a waya wallahi ba a dauka, shine sojan yake gaya min, yace ya rantse da Allah ya kashe direba, yace idon shi don direban na, yace wallahi tallahi ya kashe shi. Wallahi a lokacin nake ba wa sojan shawara, nace ni shawaran da zan baka nace karka kashe shi amma karka yafe mar, amma dai karka kashe shi, wannan shine magana na gaskiya. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin ko in ce ɗaya ko kuma kaɗan daga cikin abu da na zo ina ba wa sojan shawara, nace mai kada kuma abinda wannan direban ya maka ya sa ka ce nan ga wani da wani musulmi ko ni ba waje ba za ka taimake shi ba, nake karan dama inna mul mu'minuna ikhwatu fa azlihu baina aqwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun, mu'minuna ikhwatu fa azlihu baina aqwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wala nake kama mu hujja da wannan inna mul mu'minuna ikhwatu fa azlihu baina aqwaikum, yace ne oga sha ka saboda jino na, yace wannan ayan yace kai ka santa, kai ka san inda take a Qur'ani, kai ka san fassarar ta, yace ni ban santa ba kuma Qur'ani ban san fassarar ta ba, yace wallahi tallahi uga, yace billahi lazi ba wai musulmi ko ne, yace wallahi ta ni in ƙara taimaka wani spilin a rayuwa, yace wallahi tallahi haraba da babu zalunci da butunci, wannan zo da babu yanda za a yi gobe ya ga wani yace zai taimake shi. Akwai wani ogana kwanan da abun bai dade ba, wallahi yake ba labari, suna duti a gidan Abdulsalam Abubakar, wani tsoho ba ya manyanta ya zo da hoto na General Abdulsalam Abubakar, yace General Abdulsalam Abubakar classmate din shi ne tuwa secondary school, tunda Abdulsalam yanzu ba shugaban kasa ya fi shekara 20 ya gan shi, wallahi tallahi ya kasa gane shi, zai zo gidan Abdulsalam sojoji suna duti kullun ya zo a kore shi, ya zo yaƙi ya daina zuwa, ya na shine wani ya gan shi yace kai zo nan, yace kullun ya zo nan an kore kawai na irin mara zuciya ne, me ya faru, yace uga wala ko kashi ne zaku bayan bar zuwa nan ba, yace Abdulsalam classmate dina ne, yace ka duba hoto na da shi a secondary school, yace ga nan ina cikin talauci, yace yanzu haka ƴaƴa na guda uku sun isa aure, bani da kunai auren su, kuma na san Abdulsalam kun ji ku bar ni in je in ganshe te maka min, yazo zai ga cewa baba bani da zaka ga Abdulsalam, yace su manya mu ne mu muna gane shi, idan ba shi ya kira mu yace yana da bako mu bar shi, yace bani da zai mu barka, saboda nan muka barka mu abu yau da matsala akan mu. Wallahi tsohon nan yana kuka ya durƙusa da yace uga ka taimake rayuwa da ka taimake kamar yadda Allah ya taimake ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, he wanda yace mishi to shikenan zan taimake ka, amma wallahi taimakon da zan maka zai iya zama matsala a kaina, he zo yace uga idan ka taimake na ga zan na albari duk abun da na samu a wurin shi ko duk kyautai ne zan raba biyu ma ka rabi, wallahi yace a ni karka raba biyu ka bar rabi, ai ni ne niyya ba wai dan abun da zaka ban ba, idan ne shi ya ma kyauta in ka ga raba duk abun da zaka raba ka ban. To a gidan Abdulsalam yana zuwa yayin sallar mangariba a masallacin shi, in yayin mangariba baya komawa har ya isha, to akwai wata karamar koma ba asalin mangar din ba a gidan, kawai yayin shi wannan din yayin magana da sojojin da suke wannan wurin da yake sajin ne, yayin magana da sojoji akan su bar tsofin nan ya shigo da sauran su ga Abdulsalam, in ma mene shi zai cikin risk, wallahi da san bai abun da ya faru, yayin wannan baban hanya ta wata ƙarauniyar ko ba shi gidan Abdulsalam, daidai sallar mangariba Abdulsalam ya zo masallaci kawai tsohon nan ya fito, ana idin da sallah yana juyawa, wallahi Abdulsalam yana ganin shi, mutum yana bala yace Abdulsalam yana ganin shi kira sunan shi ya rungume shi, wallahi yace Abdulsalam yace shekara da kaza nayi na ganka, wallahi tallahi sojoji suna nan shi yake cewa ba laifin su bane aikin su suke, yanzu ya haka yake ganni ga gari Abdulsalam sai kai shi gidan sa ba, san dai kwana uku a gidan Abdulsalam, kwana uku
wallahi ran da zai tafi shi wannan sojan da ya bar hanya zo zai a gate saboda sojojin da suke can ciki yana communicating da su duran da baban nan ne da ya ku ga yamin ba ya min alƙawari wallahi ranan da zai tafi Abdulsalam Abubakar ranan da zai tafi abin ya dauko da katuwar mota ko zai irin jeep din nan Prado aka bashi a ciki da sojoji aka sai a kai shi gidan shi ne mi gida duk inda yake so Amina za a sai amma yayi gama yau Abdulsalam complain yayin shi wawa Abdulsalam ya bashi kati da noma duran da kake son gana ka kira ku san me ya faru wallahi da aka dauko tsohon nan direban da ya dauko shi sojan ya dauko suna zuwa je da gate yana hango yace kun go wancan gado ko ya tare ku karmu in kun tsaya hina ga mai gidan wallahi da kuna tsaya yana ga mai gidan moda da baba da wuce shi ranan ya san ranan baban da tafi yana wait wait kawai direba ya san da direban ya race ai tsohon yace in mun tsaya ya hada mu da wuga tsohon ya ga mu yace yace baban nan da yanzu shi yace wallahi tallahi yace mun tsaya ya ga wuga kawai wannan ne za wallahi a maganan da ya ga min na karshe yace ya shaka yace billahi allazi la ilaha illa ne nace yace dan ya ƙara ce maka wani a rayuwar shi Allah ya tsine ba wallahi yace wannan ya ƙara ce maka wayannan sune abubuwan da suke faruwa.